Binciken sararin samaniya ya fara ne tun zamanin da, shekaru aru-aru, lokacin da tsofaffin al'ummomi suka fara duban taurari da ƙoƙarin fahimtarsu. Masana taurari daga Mesopotamia, Masar, China da Mesoamerica sun yi nazarin motsin samaniya sosai. Suna danganta su da kalanda, addini da kuma gane hanyar tafiya. Girkawa, musamman Ptolemy, sun ƙirƙiro tsarin da ke bayani game da motsin duniyoyi, musamman tsarin geocentric wanda ya sanya Earth a tsakiyar sararin samaniya ya kuma ce sauran abubuwa duka suna kewaya ta ne. Kuma wannan ra'ayi ne da ya mamaye tunanin kimiyya har tsawon fiye da shekara 1000. A lokacin zinariyar kimiyya a duniyar musulunci, wato ƙarni na 8 zuwa na 14, masana sararin samaniya cikin malaman duniyar musulunci sun yi fice a bincike da ƙirƙire-ƙirƙire a fannin ilimin taurari. Malaman mazauna Andalus sun gina ilimi ne daga abin da suka samu a wajen Girkawa, Farisawa da Indiyawa. Masana irin su Al-Battani, Al-Sufi da Ibn al-Shatir sun inganta kayan aikin lura da samaniya, sun ƙirƙiri jadawalin taurari masu kyau, kuma sun ƙirƙiro hanyoyin amfani da trigonometry da ake amfani da su har yau. Al-Tusi ya tsara sabbin samfura da suka fi na Ptolemy, kuma daga bisani ra'ayoyinsa da ayyukansa su ne suka yi tasiri a tunanin Copernicus. Ayyukansa sun ceci ilimin taurari a lokacin da Turai ke cikin duhun jahilci, tare da samar da harsashin juyin kimiyya. Juyin kimiyya da aka samu ya kawo sabuwar fahimtar ilimi a Turai, inda Nicholas Copernicus ya tabbatar da tsarin heliocentric, wato tsarin da yake nuna cewa rana ce a tsakiyar sauran abubuwa suna zagaya ta, wanda ya kalubalanci tsarin Ptolemy na Earth a tsakiyar sararin samaniya. Sai dai a ƙarni na 17 ne aka samu babban sauyi na zuwan Galileo Galilei ta amfani da telescope, wato abin hangen nesan nan, wanda ya lura da wata da ke zagaye Jupiter, fuskar moon, wato duniyar wata, ya gane cewa ba su mun take ba, da kuma matakan haske na Venus. Duka suna goyon bayan tsarin heliocentric, wato tsarin nan da yake sanya rana a tsakiya. Goyon bayansa ga wannan ra'ayi ya haifar da saɓani da coci, amma ya ƙara wa kimiyya 'yanci da ƙarfi.